Idan aka ce birnin Kano, abin da zai fara zuwa maka a rai shine gagarumin adadin mutanen da suke garin. Amma kuma idan ka lura, sai ka ɗauka kamar Adaidaita Sahu ya fi mutanen yawa. A nan ƙasar China, inda ake kera miliyoyin Adaidaita Sahu, sai ka ga motoci 10 kafin ka ga ƙwara ɗaya. Tambayar anan ita ce, me yasa Adaidaita Sahu take tamkar tururuwa a jihar Kano? Shi kaga nan shine total. Shi wannan shine babba. Kana murɗa shi yana tafiya. Sunan shi Abdullahi. Wannan hon ne. Wasi kuma mai bin sa Ahmad. Wannan shine Kuloci. Sai kuma Fatima. Ita ce kare mace. Ko takalmin ka. Mallam Abubakar Wadakadi dan shekara 39 yana da mata 2 da yara 7. Shirya mu tafi makaranta. To, karka bi ta kwata fa Hausa ma. Ya kammala digiri kuma yanzu Adaidaita Sahu yake tuka. Yawwa, to mun zo makaranta. Tuka Adaidaita Sahu na ya fara ne gaskiya bayan sallaman mu aiki da aka yi daga rusasshen kamfanin THCL. Ina ga wajen 2014 kenan. So abinda na lura kuma lokacin ina kan hada da provision to da yake ba zai rike ni duba sai kuma na fado sabgar Adaidaita Sahu. Masu magana suka ce idan dambu ya yi bejin mai. Alhaji Sani Sa'id Dan Koli shine shugaban kungiyar Adaidaita na Kano. Yanzu Adaidaita su wanda muka yi rijista a baya lokacin da aka yi koriyar lamba a bara mun yi baburan Adaidaita su 70,000 muka yi musu rijista. 70,000 haka muka yi musu rijista kuma kowane babur da ka sani an masa wannan rijista. Amma sai ga mutane suna tunanin wani ma sai ce ai baburan sun kai miliyan 1. Wani ya ce 100,000, wani ya ce 200,000. Da magana ta gaskiya duk yawan baburan da ake gani ba su 70,000. Wasu za su ce su likitoci ne, injiniyoyi, lauyoyi. Duka kuma dai kokarin me suke su nema su ci, su rufa wa kai asiri, su tafi da rayuwa. So mu ma dai gudan kenan. Kokarin dai kenan in mun nema mun ci, in sun ci da iyalinsu sunan su sun ci da iyalinsu, in mun ci da iyalinmu sunan mu mun ci da iyalinmu. So dan haka ban ga abun nuku ba, kuma kamar yadda Kano take kowa ya san Kano a dai yanzu sai da Adaidaita Sahu. So babu dalilin da zaka dinga boyewa cewar ni ba shine ko jin kunya, sannan fitowa ka nuna a duniya ma kana yi yakan sa wasu su nemi aikin naka sabanin in ka laɓe sai dai ka bi titi. So shine sirri. A halin yanzu da aka shiga matsin rayuwa na tsadar mai, masu tuka Adaidaita Sahu sun karu, haka ma fasinjoji. Wato magana gaskiya ba hirar da ba a yi. Duk hirar da ta zo wa fasinja a wasu lokutan mu ne masu surutu. Zaka ga mutum ya hau ma yakan ce wani direban yana da surutu. Wani kuma fasinjan ne, wani da ya hau zai kama ma bayanin ga matsalar gidansa an yi kaza, wani lokacin kuma hirar siyasa. Zaka ji mun hau ana ta hirar siyasa, wani lokacin hirar bal. Babu irin hirar da ba a yi dai in wacce bata zo gaba ba shine, amma dai shira ana yi. Amma kamar yadda aka sani an fara zangoran mu fa a bara cewa ya kamata mu ma za a kayyade mana wasu hanyoyi wanda ba za mu ba. To duk da dai mun nuna damuwar mu da sauransu, ka san abin da ka saba yi kuma a zo a ce an datse maka wani abu. To ai ba za ka ji daɗi ba, ma'ana a ce an rage maka wani abu daga cikin abubuwan da kake gudanar da mu'amalolinka a wajen. Yanzu aka zo aka ce ba za ka bi kofar gidan gwamnati taron to kaga ai an dada mace. In aka zo aka ce ba za ka bi hanyar biyu ce ba, an dada mace. In aka zo aka ce ba za ka bi hanyar haɗe jaro da zuwa bata ba, kaga duk an matse maka. Kai ganin ka idan aka matse maka wannan hanya an matse maka samun abin da gurin parking ana samun sabani. Baka ga an rubuta no parking ba muraran ba irin guraren kasuwanni. Kuma abu ne da ya zama dole, kasuwa an kai ta dole mutum zai je, dole kuma zai fito, da ya zai tsaya da ya zai hau. Kuma matsala guda da muke ta samu, kes ɗin gilas zai ɗan tsage haka, za ka ga hukumomi da su karuta da safety suna kame, wani ɗin ya cancanci ya canja, wani kuma bai kai da damuwar da zai hana gani ba, to za ka ga an yi ram da mutum. Duk muna fatan hukumomi za su dinga dubawa. Almuhim dai muna ƙara faɗi su ja mu a jika, abin da yake daidai su jaddada mana, abin da yake ba daidai ba su gyara. Idan birnin Kano tukunyar dambu ne, to za a iya cewa Adaidaita Sahu duran mai ne, saboda irin rawar da yake takawa wajen sufurin mutane tsakanin ma'aikatu, kasuwanni, wuraren sana'a da gidaje, da kuma baiwa ɗaruruwan dubban mutane aikin yi. Aisha mai Kano daga birnin Beijing.